akwai kisa na Barira da Mughith. Hadisi ne a cikin Bukhari. Hadisi ne na 5283. Barira da Mughith mijinta ne. Me ke faruwa? Sai ta zo ta ce ita ba ta son sa. An kai level na ba ta son sa, ba ta kaunar sa. Sai manzon Allah ya ce mata to ikhtari li nafsiki. Zaba wa kanki me yake so, ko zama da shi ko kuma ki rabu da shi. Saboda an ba wa mata dama na khul'i. A lokacin sai hankalinsa ya tashi da ya ji manzon Allah ba ta zabi. Mughith yawo yake binta kasuwa yana kuka yana binta, don Allah ki hakuri, don Allah ki so ni, don Allah ki hakuri. Haka yake binta yana kuka. Sai manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi yace mata umkuthi ma'ahu, ki zauna da shi. Sai tace manzon Allah, a amrun hadha aw faqat tushiru ilayya, shin umurni ka mun ko kuma kawai ka ban zabi ne? Manzon Allah ya ce a'a, zabin ki ne, ban umurce ki ba. Tace in umurni ne fa sam'an wa ta'a, in ka umurce ni zan koma, amma in kuma kawai ka ban shawari ne, to gaskiya manzon Allah bana bukatan sa. Ya wahala matuƙa da gaske akan ƙaunar Barira, ita kuma ba ta son sa. Hadisin iya Bukhari, hadisi na 5283. Babu wahalar da bai sha ba. Da wannan malamai ke kafa hujja da cewa to akwai bala'i, ɗaya na son ɗaya, ɗaya baya son ɗaya. Shi yasa a duk inda wata ta soka ko kuma wani ya soki, don me yace don Allah yake son ki, kuma akwai alamar don Allah yake son ki, ko da ba zai yi ba karki walakanta shi. A kyautata lafazi, a masa nasiha, a kuma masa addu'a ta fatan alkhairi. Kai kuma idan aka baka haƙurin ko aka bada haƙurin, kar kuma ka ce kai fa sai an yi abin. A'a, baya yiwa. Aure sai da soyayyan, kar ka matsa. Allah yakan haɗa kowa da rabonsa ne. Bahaushe ya ce wani hanin ga Allah baiwa ne. Don haka sai ka ɗauki abin da sauƙi shine